ba magana ake na ka bata a tamfaro ba ta daura ta je ajo ba, magana ake na silalla darhami a hannu. Yanzu maza yan kuza yan mining yan monazine su ake yayi. Ina ƙara su titire ki bari ki hanya ga ruwa na kake ya kai su uku wallahi da alhamdulillah ya kwana da God have mercy upon us. I'm happy because I never experienced it. Kika ce wani ke da kike zaune a gida ko da kina huta. Dota Chief gani na bayyana da kaina ba sako don bayani ya ci wuta. Ina magana ya wuri. Barkanki da zuwa. Kai baka san mutane suna magana bane. Moda ce baka waye ta ba? Waye kuma moda? Ita ce moda da nake ta yi maka magana ta din nan. To uwarta ce kuma aminiyarta mai daura mata aure. Cikakkiyar matsayi na gashi ka san shi. Shine wa? Shine nake gaya maka shi Faisal. Oh. Dan uba. Sannu Faisal. Ya kuma kake ya gajiya? Lafiya kalau. To ya bakin duniya? Gashi nan kuna cikin shi. To sannu da kokari. Me sana'ar shi Faisal din? The blood of Jesus. Kake so baka amsa ko kuma kai din ma da kanka in kai ba laifi bane, menene sana'ar ka? Sana'a ta mutane ne na gari ba irin naka. Shin na ce wace sana'a kake? Ina nan a kwari kuma ina sai da atamfoti. Ko ka daina sana'ar ka? Kwari atamfa. Dan uban roba. Yanzu ke saboda uwa da uba sun miki baki. Me zaki da namijin da yake kwari yake atamfa? Da namijin da yake sana'a a kwari, da namijin da yake singa. Kin gane wannan magana? Da namijin da yake duk wata sana'a da kika sani a ƙwaryar Kano, namiji in ba mining yake ba, to ba sa'anki bane. Kin ji wannan maganan? Yadda Allah ya yi ki da zane, ke fa kalan maza masu sana'ar mining. Kai da Allah da ka tama da kuma ke bofar gida ko kuma waye don kina da alaka da ita ka zo ka dinga gani. Ba magana ake na ka bata a tamfaro ba ta daura ta je ajo ba. Magana ake na silalla darhami a hannu. Yanzu maza yan kuza yan mining yan monazine su ake yayi. Ke ba ki gaza nan da Allah ya yi ki da shi bane, kalamai zaki ci kome. Oho. To sallame shi Yanzu a gaban ki kina ji yana gaya mu maganganu da zai iya dakatar da shi ma har ina magana kina ce mana shi. Moda ce. ina mai kyau. Ina mai kyau. Jini tana shige mu tafi. Dama ina so mu je kasuwa. Shige mu je. Allah ya hada ki da maza yan mining yan kuzabu mun hanya mu wuce. Yadda Allah ya yi ki da zane komai Samina wa dana ka ce kan je ka nema sana'a yaro. Ba ta yi da ba da kyautar roba, ba ta yi a hajji kan makin da haƙorin 200. Yawa ba ta yi da a baya yanzu magana ake ta darhami a hannu. Subscribe to this channel for more sounds.